wannan hamma da kake kai wasa wallahi ba ka da yawa nake ji kuma ba ta da kyau ayin wannan ba kai kadai ba ni kaina nan tun safe ban ci komai ba kaina nan hangen da zan samu da Allah ka mana kai na fatuwa ni ko magana ban Allah ka mana sabi wai ba wani gidan su salamu alaikum ya ba ya kuke mutumin nan kare ka wannan ba ya ka samu wannan ko ana suna ne nan gida wallahi ba na yi mantuwa wallahi da Allah ku jira zan doko akwai lemu zan doko da Allah ku ba man da Allah to shi ke zai ka dawo babu ana barin kashin ne ma ya naga haka muna zaune muna fira akuya ta zo ta cinye abincin nan abinci akuya akuya an namun batun zai ka ta akuya nan mun mata magana amma ba yadda ba mu ba mutum akuya ko akuya wanda akuya ya wajen da kafa akuya akuya wa mai kafa Allah da wani lemu maka da karo mana ba oke lemu ina zuwa wani abincin za karo ana saka mana alheri muna jiran ka